sayyidina Umar ya ce ma wani, ka nemo min wanda zan bawa mulki, wannan mulkin da ake ta kokawa akai. Kun ga ma ba ma wanda yazo ya ce yana so, neman wanda za a bawa ake yi. Sai wani ya ce akwai wani mutum zan kawo shi. Sai ya zo ya tsaya a bakin masallaci ya ga waye ya fi zuwa da wuri, wa ya fi kula da sallah, wa ya fi zuwa sawun gaba. Kawai sai ya ce wannan kullun da shi ake sallah, kullun yana sawun gaba, kullun yana riga liman zuwa, kuma sai an watse yana nafila. Kawai sai je kai sunansa. Sai dina Umar ya ce da mai ka auna shi? Ya ce da sallah. Ya ce a'a, magana kuɗi za ka auna shi da sallah? Kaga shi yana haka ya ce kansa yakewa. Ya ce ai ba a auna mutum sai da abu uku kacal. Ya ce da kayi mu'amala uku da shi sai in karɓe shi. Ya ce me? Ya ce harka kuɗi ta shiga tsakaninku an wanye lafiya? Ya karɓi ajiya ko rance ko aro ko bashi ko kasiya kun siyar, kuɗi ya zagaya ya zagayo. Ya ce ba magana ai. Ya ce kun yi tafiya da shi mai tsawo, wanda nan halin mutum yake bayyana, wani sai ya gaji, wani ya sare, wani ya fara fada. In aka yi doguwar tafiya da kai sai halinka ya bayyana, ko kana dan yin dan ustazanci, kana dan boye wasu abubuwa, kana dan murmushi, in tafiya ta tafiya in kai guntsatse ne sai ka guntse din, in kai fadaci ne sai an kure ka fadan ya bayyana, in kai mai kazanta ne sai kazantar ta bayyana. In dai za a yi doguwar tafiya da kai a cikin mutane, kafin a je a dawo kowa ya gane ka, ce wannan ai mafadaci ne, ai mun yi wata tafiya da shi, ai wannan kazami ne, wata mun yi tafiya da shi. Kullum zaka ji a tafiya ake ta faɗa, yasa aka ce an faɗi tambaya safaru ko tafiya safaru, sau tusfiru an akhlaqir rijal, tana bayyanar da, tana haskakawa mutane a gane waye mutum. Yace to ku tafiya da shi ba zaka kawo sunansa. Yace na uku, kun yi surukuta da shi, kun aura ko kun auren masa, ta nan za a gane wanda ka ba aure mutumin kirki ne, ko wanda ya baka sirikin kirki ne,